Wato jama'a assalamu alaikum, albishir mai daɗi. Bayan gobara a yanzu nan cikin daren nan an fara girgizan ƙasa kuma a ƙasar Amerika. Girgizan ƙasa jama'a bayan yau muna cikin kwana na 5 da fara gobara wanda ta cinye garuruwa da dama. Ta kashe al'umma ya linka na Gaza so 100 saboda su yanzu ana magana sama da mutum 300 aka rasa rayukansu. Gaza kuma har yanzu ba a cimma mutum 50,000 ba. Ta lamike manya-manyan garuruwa wanda duk birni daya za a dauki Kano so 5 ko kuma so 10 a sa a cikin duk birni daya. Ta lame kusan guda 4 ko guda 5. A yanzu kuma gashi girgizan kasa ya fito musu. Kuma bi iznillah a yanzu nan girgizan kasa ake tayi a wasu banguran, kuma muna sa ran idan aka gama girgizan kasa in Allah da kuma ambaliya za ta zo. Watan wannan da tsaye daga cikin kaɗan daga cikin irin mugun shirin da suka yi wa 2025, kuma Allah ya nuna cewa duniyar ba ta su bace, tashi ce, kuma gashi na Allah yana aikin sa. Bayan irin girgizan kasar da bayan irin wutar kuma ga girgizan kasa. Saboda haka jama'a ci gaba da addu'a da Allah ana nasara. Allah dai ya nuna mana ishararsa cikin 2027 din nan, ya nuna cewa duniya ba ta su bace, duniya tashi ce. Saboda haka shi Allah yana buƙatar adalci ne kuma yana son gaskiya. Gashi nan dai ba bom, ba hari, ba nukiliya. Allah ya kai musu hari nukiliya da kanshi, ya fitar da musu azaba da kanshi. Saboda haka jama'a ci gaba da addu'a. Ba wai maganar gobara na zo bane, maganar sabon software kuma da aka shiga. An shiga kuma wani sabon salo, wato an shiga wani sabon salo. Shin din labari na ne ana cikin na wuta kuma ga sabon tsari girgizan kasa. Idan aka gama girgizan kasa kuma za a koma ambaliya. A ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. An ce dai gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. A lokacin da suke ganin cewa su kadai suka iya, su kadai suka isa, su suke da duniya, gashi Allah ya fito musu da masifu kan masifu. Ina baku albishir cewa girgizan kasa ta fito, kuma insha Allah ambaliya za ta fito da guguwa kuma da iska. A ci gaba da addu'a. Allah kenan, wallahi addu'o'in da muka dinga cewa a yi ne, shine Allah ya fito musu da shi a yanzu nan. Addu'o'in nan shi yasa ba ta faduwa kasa banza. A ci gaba da ba zai in sa muku bidiyon ba, za su iya rufe min akawun dina na girgizan kasan, saboda idan na sa shi a yanzu nan za su rufe min shi. Shine na buƙaci cewa zan yi magana da baki. Duk masu buƙatar da san ganin bidiyon su bi sauran shafuka na Alisu Waga, zan iya sa musu, za su gani, amma a wannan akawun din na za su iya rufe min shi, saboda kun riga mu da su din kun sani mu da su din kar ta san kar ne. A ci gaba da addu'a.